ubangiji mun gode maka almasihu na Allah, mun gode maka kwarai da gaske domin wannan yanayi da muka da cikinsa. Mun gode maka domin dukkan al'ummar duniya ta haka ce babu wani ɗan adam da ba ka halice shi ba. Mun gode maka domin ka gaya mana cewa mu zama da biyayya. Idan muna da biyayya akwai lafiya, akwai kwanciyar hankali. Ubangiji duniya ta cika da yabiji iri-iri, ga zubar da jini na marasa laifi, ga annoba ta tun karo duniya. Muna ta kuka ya Ubangiji, a gare ka muke kuka, ba ma kuka ga kwaya Ubangiji, ka kawo mana lafiya, ka kawo mana zaman lafiya. Waɗanda sun kamu da wannan ciwo, Ubangiji muna roƙonka ka ba su lafiya, muna roƙonka ka ba su lafiya. Muna addu'a domin ƙasarmu Najeriya, kudu da arewa, gabar da yamma. Ya Ubangiji, ka dakatar da wannan ciwo hakan kayan ka tsaye da wannan ciwo daga ikonka ya Ubangiji. Muna addu'a domin gwamnatin Kano, Ubangiji ta shirye-shiryensu na ba da gudunmawa na taimakawa jama'a, ka sa su yi da zuciya ɗaya, ka karfafa su ka fishe su. Waɗanda aka ce sun kama jihar Kano, Ubangiji muna addu'a domin su ka ba su lafiya, ka ba su lafiya. Sauran al'ummar jihar Kano ka kare mu da kariya irin tafiya Ubangiji, albarkacin ruhu mai tsarki cikin sunan Yesu mai ceton mu. Amin. Malaka. Kan maganar mu shi ne rayuwa ta wurin ban gaskiya. Rayuwa ta wurin ban gaskiya da Yesu almasihu shi ne kan maganar mu. Rayuwa ta wurin ban gaskiya ga Yesu almasihu. Za mu karatu mu a cikin littafin Romawa Sura ta 3 aya ta 21 zuwa 26. Ga abin da magana da suke faɗi. Romawa Sura 3 aya ta 21 zuwa 26. Wannan aya tana koya mana da rabin lura da kyau. A yanzu ba kuwa a game da shari'a ba, an bayyana wata hanyar samun adalcin Allah, wanda ma a taura da littattafan annabawa suke yi wa shaida. Adalcin nan da Allah wanda yake samuwa ta wurin ban gaskiya ga Yesu almasihu na masu ba da gaskiya ne duka, ba kuwa wani bambanci. Aya ta 23, gama 'yan adam duka sun yi zunubi, sun kasa kuma ga ɗaukakar Allah, amma ta wurin alherin da Allah ya yi musu kyauta sun sami kubuta ta wurin fansar da almasihu Yesu ya yi. 25, Allah kuwa ya ayyana Yesu almasihu ya zama hadayar sulhu ta wurin ba da gaskiya ga jininsa. Allah kuwa ya yi haka domin ya nuna adalcinsa ne, domin da saboda haƙurinsa ya jinkine zunubai da aka gabatar, domin a nuna adalcinsa ta wannan zamani, wato a bayyana shi kansa mai adalci ne, mai kubutar da duk mai gaskatawa da Yesu kuma Ubangiji sa albarka. A wannan wuri da makaranta ya nemi da magana ban gaskiya da kowane abu zai taso a duniya. Mu da muka ba da gaskiya mu dogara ga Ubangiji, mu kuma danka wa Ubangiji komai, domin aya ta mana bayani dukkan mutane sun yi zunubi. Tunaninmu yawancin lokaci ba a tunanin taimakawa juna, ba a tunanin alheri ga juna, sai tunanin mugunta. To amma duk da haka adalcin Allah Yesu yana cewa mu zo gare shi, mu kuma ba da gaskiya gare shi. Domin tabbas ta wurin ba da gaskiya ga Yesu ake samun rai da har abada, ake samun kwanciyar hankali. Duk da rudanin duniya da ɗan adam ya gwaji da duniya da kansa, in muka zo muka duba ƙasa tana nan lafiya, dabbobi suna nan lafiya,
ruwa da muke sha kullum mu je mu ɗebo mu sha, amma mu yan adam muna tsoron junanmu, muna tsoron junanmu, muna aibata junanmu, muna zargin junanmu, mun ma hana junanmu kwanciyar hankali. Kowa ya kawo da uwansa bai tsoro. Maimakon mu da ke halitta Allah ne, dabbobi an ba mu kyauta, ruwa ubangiji ya ba mu kyauta, ci da sha ya ba mu kyauta, dukkan halittar da Allah ya ba ɗan adam kyauta. Da kamata ya mu junanmu, mu karɓa juna, mu ba juna shawara, mu zama ɗan uwa na zumunta kamar yadda da duniya take lafiya. In ka je kasuwa wannan ya kawo ya siya, wannan ya kai ya sayar, wannan ya je ya so, amma na ta cuɗayya. To yanzu ga duniya yanzu al'umma ma tsoron juna ake, kamar wannan gwaji da ya taso yanzu. Mutane da sun zama mutum 20, 30, 50 don sun zauna ɗaya suna duban juna da tsoro kada wannan ya kamu da ciwon coronavirus. Duk wannan tsoro ya firgita mu. To yan uwa, mu da muka ba da gaskiya ga Yesu, mu kara kusa da Ubangiji, mu ci gaba da addu'a da azumi, Ubangiji ya kawo da wannan annoba a duniya duka a cikin sunan Yesu. Saboda haka yan uwa, ko da muna gidajenmu ba mu fito ba, kada mu yi kasala, kada mu yi su. Har yanzu inda haka taimaka a juna da karfafawa ko da abinci, ai kokari a taimaki juna, domin wannan abu ya fi karfin sanin ilimin mutum. Daga wurin da masu ilimin suke taimaka a duniya, daga nan ne kuma wannan ciwo ya taso yana ta bin jigajigan kasashe na duniya. To in ba addu'a ga yan kwana masu bi, ba mu da wani magani da mun zunubi mun kasa ga darajar Allah. Amma taurin alherin Ubangiji, taurin adalcin Ubangiji, muka zo kusa da Yesu. Aya ta 4 ta ce, amma taurin alherin da Allah ya yi musu kyauta, sun sami kubuta ta wurin fansar da almasihu Yesu ya yi. Kun gani Allah ya mana alheri ta wurin fansar da almasihu ya yi mana. Da can a jahilci muke rayuwa. Idan muka dubi Najeriya shekaru kamar 60 baya zuwa 50 zuwa 60, yawancin Najeriya wuraren da babu addini ma, bautar gumaka sai ta fi yawa. Amma yanzu a Najeriya addinai biyu ne muke takama a Najeriya. In Najeriya ta ci gaba, daga mu kiristoci ne da kuma ɗan uwanmu masallata. In Najeriya ta rushe, daga mu ne mu biyu da muka rushe ta. In ta ci gaba mu muka inganta ta, don mun san Allah, muna kuma tsoron Allah, muna kuma zuwa mu ibada, ko shakka ba na yi. Ko a gaba ma zan faɗi wannan, al'ummar Najeriya mutum biyu ne suke jagoran Najeriya, daga musulmi sai Kirista. Idan mun cuci junanmu, to za mu tada shari'a Allah. To ban gaskiya mu kuma mun samu rai da har abada. Saboda haka ina roƙon ku yan uwa, kada mu ji tsoro, kada mu ji tsoro ko mu fargaba, gama Ubangiji na tare da mu. Mu dena kuma dogara ga waɗanda suke fama da cewa suna da mugun ruhu, shi mu musu addu'a Ubangiji ya fitar da mugun ruhu din. In ka ga mutum yana takama da mugunta, bai san Yesu ba, gaskiya kenan bai san Yesu ba. Yesu yana bukata kullum mu zo kusa da salama, yace domin ta kokaka in kai ga tashi daga matattu. Ko mun mutu yawa muna da bege za mu tashi daga matattu, za mu karɓi sakamako irin aikin da muka yi. Ina roƙon ku yawa mu yi kusa da Yesu, mu daina zama kamar yadda marasa man gaskiya suke zama, mu rika zama irin na masu ba da gaskiya. Saboda haka ina roƙon ku yawa, wannan lokaci ne na karfafa juna, ba lokaci ne na zarrafa. To wace zai yi addu'a Allah ya kare kasar mu Najeriya da ta inda muke da zama a Najeriya, mu yi addu'a domin waɗannan wurare. A maganar Allah abin da ta faɗa, aya Allah ta ce, to da yake mu kubutattu ne ta wurin ban gaskiya, muna da sana'a. Kin kubuta daga me? Daga kowane irin bala'i da duniya ta wurin Yesu almasihu. Kai ma ka kubuta dan uwana, ke ma kin kubuta, ni ma za kubuta, saboda Yesu almasihu ya rigaya ya kubutar da mu ta wurin ban gaskiya. Yasa aya ta ce ga duk wanda ya ba da gaskiya ga Yesu almasihu yana da rai na har abada. Shi ba shi zuwa wurin mutuwa, ya riga ma ya taka, ya ratsa mutuwar, ya tafi wurin rai da har abada. To
saboda haka yan uwa wannan salama da muke da ita da wannan kubuta da muke da ita kada mai wasa da ita a gidajenmu. Sa'annan duk abin da dokar ƙasar mu ta faɗa ku kasa kunne da kyau. To kowanne mutum zama da biyayya. Romawa ta faɗa mana cewa mu yi biyayya da ikon masu mulki ba, gama ba wani mulki da ba sanayye ba ne daga gurin Allah. Idan an ji gidan da akwai bukata an ga kuma akwai abuwa za a ɗan kai musu gudunmawar abinci a yi ƙoƙari a kai musu, a yi ƙoƙari a taimaka musu. Tana goranta sanda kai aikin lada za ka samu lada, sanda kai aikin ƙauna Allah mai ƙauna ne. Don haka yan uwa a yi biyayya. Na gode za mu yi addu'a mu sallame ku jama'a. Muna ƙara roƙonka Ubangiji Yesu Almasihu domin maganar ka da muka ji a wannan lokaci jama'a suna nan muna a shirye biyayya da dokar ƙasar mu Najeriya da dokar jihar mu ta Kano. Ubangiji na roƙonka bari ka sa hannun damanka ka ba kowane bawanka lafiya, maza da mata. Ubangiji ka tsarkake su ka ba su lafiya. Kar ka bari wata annoba ta kusanci gidajenmu, kar ka bari wata annoba ta ci gaba da cutar mu a Najeriya. Ubangiji ka taimake mu ka kau da wannan ciwo a ƙasar mu Najeriya. Ka taimake mu likitocin mu ka ƙara musu hikima. Ka taimake mu shugabannin mu ka ba su zuciya ta tausayi da adalci ya Ubangiji. Muna addu'a domin su. Shugabanci kai kake sa shugabanci, ka sa jin tsoronka da adalci ma mai shugabanninmu na Najeriya gaba ɗaya. Ubangiji da tawanmu mambobinmu ka tsarkake su ka sa musu albarka cikin sunan Yesu Almasihu mai cetonmu. Amin. Summa amin. Na gode.